Muna ganin. A MGA. Da aiki. Kwana biyu. Wallahi ya godiya. Ai aka ce man ka dawo aikin soja. Wallahi Allah kuwa. Allah sarki rayuwa. Ka san komai lokaci ne haka rayuwa take. Wallahi kuwa. Wallahi ga tun lokacin da muka yi primary school. Muka dinga balle kujerun makaranta. Ba ka manta wani abu. To ya labari? Lafiya lau wallahi. Yawa da Allah ka san me yake da kai? A. Kamar wani tuwo guda daya. Saboda na jima ina son ga na zama soja. Ban zama ba. Allah bai nufa ba. Gaskiya kai. Tunda Allah ya sa yanzu aboki na zama. So nace da kai mu bita ta nan unguwan mu. Akwai masu yin rashin kunya. Okay, agoko na? Yau A to normal ne. sai dai da kai ba su ƙara mana rashin kunya ba. A to normal ne. Kai kaba kaga ma ana tarayi. Idan warka kwanaki na ji ka ta ungo kushi na gidan ƙwara akuya ko? Ba ni bane wa. Don warka Ya na ni. da na fata akuya kuma ba sai maka muku ne.